Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa (INEC) ta ƙara wa'adin miƙa sunayen 'yan takarar gwamna da majalisun jihohi. Nijar ta gayyaci kamfanonin sufuri bayan hatsarin bas ya kashe mutum 22 a ƙasar. An fara shari'ar kisan Tupac Shakur bayan shekaru 30. Yau dai muna Litinin 27 ga watan Safar, hijira ta 1448, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Agustan 2026, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya (INEC) ta tsawaita wa'adin da jam'iyyun siyasa za su shigar da sunayen 'yan takararsu na zaɓen gwamna da na majalisun dokokin jihohi daga ranar 8 zuwa 11 ga Agustan 2026. INEC ta ce ta ɗauki matakin ne bayan roƙon da jam'iyyun siyasa suka yi na ƙarin lokaci domin kammala aikin miƙa bayanan 'yan takararsu. Haka kuma, hukumar ta dakatar da rabon katin zaɓe na dindindin PBC a jihar Osun gabanin zaɓen gwamna da za a gudanar ranar 15 ga Agusta. INEC ta ƙara da cewa ta samar da sabbin katunan zaɓe ga wasu masu zaɓe a ƙananan hukumomin Odo, Otin da Ife Central bayan da wasu ɓata gari suka sace katuna daga cibiyoyin rabonsu. Tana mai jaddada cewa ba za a iya amfani da katunan da aka sace wajen kaɗa ƙuri'a ba. Gwamnatin Nijar ta gayyaci kamfanonin sufuri biyu domin amsa tambayoyi bayan wani mummunan hatsarin bas da ya yi sanadin mutuwar akalla mutum 22, ciki har da sojoji 17. Ma'aikatar sufurin ƙasar ta ce motocin kamfanonin STM da Sonitraf ne suka yi karo da juna gab da ƙauyen Rezi a yankin Madawo. Motar kamfanin Sonitraf na ɗauke da sojojin da ke dawowa daga horaswa. Baya ga mutum 22 da suka rasu, mutum 37 sun kuma jikata. Hukumomi sun ce sun fara bincike kan musabbabin hatsarin tare da ɗaukar matakin hana irin haka a gaba. Hatsarin ya sake tayar da hankali kan matsalar haɗurran motoci a hanya a Nijar, inda ake yawan danganta su da gudun da ya wuce kima, take dokokin hanya da kuma lodin da ya wuce ka'ida. An fara shari'ar wani tsohon shugaban ƙungiyar daba, Dune Kefe D. Davis, a Las Vegas kan zargin hannu a kisan fitaccen mawaƙin Amurka Tupac Shakur, wanda aka kashe a shekarar 1996. Masu gabatar da ƙara sun ce Davis ne ya shirya kisan tare da samar da bindigar da aka yi amfani da ita wajen harbin Tupac, bayan wata takaddama tsakanin ƙungiyoyin da ke da alaƙa da kamfanonin waƙoƙi na gabashi da yammacin Amurka. Tupac, wanda ya yi fice da waƙoƙi kamar California Love da All Eyes on Me, ya mutu yana da shekara 25 bayan an harbe shi a Las Vegas bayan kallon damben Mike Tyson. Ana sa ran shari'ar za ta ɗauki kusan wata guda, kuma idan aka samu Davis da laifi, zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da beli ba. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu yi sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa (INEC) ta ƙara wa'adin miƙa sunayen 'yan takarar gwamna da majalisun jihohi. Nijar ta gayyaci kamfanonin sufuri bayan hatsarin bas ya kashe mutum 22 a ƙasar. An fara shari'ar kisan Tupac Shakur bayan shekaru 30. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.